ka ne kai da kansu ma za su kawo kansu. Ma kai hikima. Ka gano ni kenan. Kwarai da gaske na gano. Ka gano ni wallahi. To bari in sa su aljihu. Yawwa, ka gane ko? Tunda ka riga ka gano ni. Yanzu abin da zamu kana ji? Ina yan sandan nan masu tsayawa kan hanya. Wayannan yan sanda da suke tsayawa da katuwar a kurikuran nan suke tsayawa suke kulawa da hanya. Na'am. Kawai mu je kai ciniki da su ka same su a daidaita. Sai mu ka sa yan sanda su kama maka ita a hanya. Kana tsuwa sai a kama ta. Idan aka kama ta sai mu je gurin kai ta zagin yan sanda. Ka rufe su da fada. Har ma ka fidda hannu ka zabga wa wani mari a cikin yan sanda. To in dai ta gar kaya haka kuma a ƙarshe ka ce a sake ta. Kai. Da kanta ma za ta kabo kanta. Na yarda wannan shawarar taka. Shine ba. Wato ta ga na cika na bunƙasa. Yawwa. Sai ta gani babban mutum ne. Daga nan sai in samu soyayya ta. Ka san ita mace sai ta tunanin iya cin hatsi ne. To. Kai wani ne kawai kake sa wannan kayan. Ka san ni tsoron yan sanda garan kuma yan sandan nan kai kake mu'amala da su. Bari in baka kuɗin nan ka je ka gabatar da ni ka ba su. Ka shirya musu komai da komai. Ka sa hadda na kofar din ko ka san shi kansa sajan din yana tsoron wannan kofar din mai tsayawa cikin mota an saka duka an saka suna nan ciki to a san ni a duniya in anjima za ta wuce an gama sai mu je mu yanzu abin da zamu yi da kai barin je wajen kofar din to yana nan gindin tsoron wannan a zauni ina sauraron ka har ka ji komai ina sauraron ka an gama ba mata good yalla bai ya kokari alhamdulillah ya aiki kuma kai kuna kokari wallahi masha Allah Allah ne kadai zai biya ku kai Allah ya saka muku da alkhairi masha Allah ba ku ai kuna kokari wallahi yalla bai mu ba daga nan ga wannan masu fakewa da mu kuma shi ba saja yawa kai ai haka kuma ta ba komai ai motsi ya fi labewa dai ina da yanda zan sai na kara ma fiye da wannan bawo mata dakwa ka gansu na kawai ka je kan katse dan kana da hikima ga ta nan mata to yarinya ai ga ta ka ganta can ka ga yan sandan ka je kawai woni na Hajiya Murja yanzu nan za a yi komai a kare ke ka kurin